WhatsApp yana neman zama barazana ga rayuwar al'umma a halin yanzu. Bara na yi muku bayanin abin da yake faruwa. To abin da yake faruwa shine akwai waɗansu mata fitsararru suna nan suna yawo a social media. Su aikinsu kawai shine za su rinƙa shiga group na WhatsApp ko su yi chatting da kai directly a WhatsApp ɗinka ko a Facebook ɗinka ko ma a kowane social media suna nan suna yawo. Abin da suke buƙata kawai shine su samu number wayanka. Musamman idan sun fahimci babban mutum ne kai ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa wanda yake akwai kuɗi a hannunsa ko wani abu makamancin wannan. Abin da suke buƙata kawai su samu number wayanka. Idan sun samu number wayanka kana zaune da daddare a gida ko da rana ko ma da yaushe ne dai kawai za ka iya ganin kana online kawai an danno maka video call. Ana danno maka video call kuma za ka ga hoton mace ne a kai ko wani abu makamancin wannan. Da zarar ka ɗauki wannan video call ɗin, abin da idonka zai fara gane maka shine za ka ga wata mace a cikin yanayin da bai dace ba. Idan ka ga wannan macen kai kuma za ka tsaya wataƙila tambayar wace ce ko kuma me yasa take haka wani abu makamancin wannan. Wataƙila kuma idan kai ma ɗan abu ya rima sha kiɗa ne kawai za ka tsaya kana baje baki ko wani abu makamancin wannan. To abin da yake faruwa a daidai wannan lokacin shine wannan matar fa tana yin screen recording na abin da kuke yi ne a daidai wannan lokacin. Kai ko da baka yi magana ba mutumin kirki ne kai ko wani abu makamancin wannan. Ko da baka yi magana ba in dai fuskarka ta fita a cikin wannan video call ɗin to an riga an gama burinta ya cika. Domin kuwa za ta rinƙa amfani da wannan screen recording bidiyo ɗin ne ta tura maka shi ta wannan WhatsApp ɗin sai ta fara da posting kuɗi a hannunka. Ta rinƙa cewa ka tura mata 1000, 100, 1000 in ba haka ba za ta saki wannan update ɗin. To wannan shine abin da yake faruwa yanzu a WhatsApp. Don haka ina mai jan hankalinku ku kiyaye da zarar kun ga mutum ya danno muku video call kowaye in dai ba ku da number shi ba ku yi saving number ɗin mutum ba ku san waye ba kar ku ɗauka. Kar ku ɗauki number da kuka san ba taku ba ce ma'ana kun ga sabuwar number ta kira ku a WhatsApp kawai ko ta video call ko ta voice call kar ku ɗauka. Idan mutum yana so ya fara muku magana ku fara gane wane ne shi kafin ku ɗauki video call ɗinsa. Jan hankalin a nan gurin shine kar ka ga cewa kawai an kira ka a video call a WhatsApp ko voice call ba ka da number mutum kuma ka ɗauka. Wannan iya zama riski a rayuwanku ko da kai ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa kai ko da ma kai mutum ne iri na kawai irin individual mutum kawai ko wani abu makamancin wannan. Kada ku manta da yin liking da yin sharing na wannan bidiyo.